Assalamu alaikum, sunana Adamu. Jama'a masu kallo da masu saurare barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Gamuga Titi. Shirin Gamuga Titi shiri ne da yake zuwa muku daga channel na NH Bada TV. Sai ku biyo mu domin ganin wa zai canki amsar wannan tambayar. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Me sunan malam? Ayuba Ismail. To malam tambaya miki. Ina sauraron ka. Me sunan dattin aljihu da Hausa? Tashin hankali. Sunan dattin aljihu da Hausa? Ya ne malamin Hausa. Malaka. Ka tattawo ka gani. To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum assalam. Me sunan malam? Isa Usman. Madalla, malam Isa Usman tambaya miki. To Allah ya sa na sani. Me sunan dattin aljihu da Hausa? To yan banga muke kiran sa. Haka sunan shi? Sunan shi haka muke kiran. Ka tabbata? Na tabbata yan banga muke kiran. To mun gode. Assalamu alaikum. Malam tambaya miki. To Allah sa na sani, amma da yake ni ba haushe ne, ina ikirarin duk tambayar da kama zan baka amsa ta in Allah yadda. Ka tabbata? Na tabbata. Kar ma dariya ba. Ka bani kawai, ni ba haushe ne ba. Me sunan dattin aljihu da Hausa? Dattin aljihu? Wata ya kasa ce kawai da yake kusa kasan aljihu. Sunan shi? Sunan shi? Dan datti. To mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunanka? Sunana Salisu. Malam Salisu tambaya nike. To Allah sa na sani. Menene sunan dattin aljihu da Hausa? Mu da nan muna ce mai karankarwa. Karankarwa? Kuma a wani sahin muna ce mai Buhari. Ka tabbata? Na tabbatar. Duka biyu sunan? Duka biyu ne sunan. Me da me? Buhari da karankarwa. Mun gode. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam wa Me sunan malam? sunana Muhammad. Malam Muhammad tambaya nake. Akan me? Ne sunan dattin aljihu da Hausa? Dattin aljihu? Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Malam me sunanka? Sunana Ahmed Gambo. Malam Ahmed Gambo tambaya nake. Na malam sa na sani. Menene sunan dattin aljihu da Hausa? Sunan me? Dattin aljihu da Hausa. Dattin aljihu da Hausa? Dattin aljihu da Hausa sunansa datti kawai. Datti kawai? Ka tabbata? Ai haka ne mana. Haka sunan shi? Malam Gambo mun gode. Masha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunan malam? Abba Yobe. Ya malam Abba Yobe tambaya nake. To Allah sa na sani. Menene sunan dattin aljihu da Hausa? Sunansa Babu. Babu? Ko kuma Bahariya. Ka tabbatar? Na tabbatar haka yake. Haka sunan shi yake guda biyu? Wannan sunansa guda biyu. To malam Abba mun gode. To. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunan malam? Sunana Malam Abdullahi Muhammad. Malam Abdullahi Muhammad tambaya nake. To Allah sa na sani. Menene sunan dattin aljihu da Hausa? Ura. Haka sunan shi? Ware kuwa. Ka tabbata? Ana wani bangaren kuma ana cewa talauci. Malam Abdullahi mun gode. To jama'a, wannan shine karshen shirinmu na wannan sati. Amsar tambayarmu na wannan satin shine karfan fana. Don haka sai ku bibiye mu a YouTube channel inda za ku danna NH Bada TV. Sai ku yi subscribing domin kallon videos ɗinmu masu nishaɗantarwa da ƙayatarwa.